Hajiya, wai me yasa kullun sai naji kina tsine wa Sahabi? Wai me ya miki? Ai ne wani yaron ba zan daina tsine masa. Ina jinki, gaya min saboda me? Dan ta halin da muka shiga shi ne. Salma, ina jin ƙananan maganganu suna ta yawo a cikin kwana 90. An ce iyayenki su ne manyan munafukai. Wai da gaske haka ne? Babu abin da zan ce tsakanina da kai illa Allah ya isa. Sahabi, wai an ce Yakubu Kwafi gwamna ya ɓace daga cikin kurkuku. Wai da gaske haka ne? Kai kuma yanzu saboda Allah ka rasa da me zaka tarbe ni sai da tambaya abu abokina. To kai Sambo, ya akai ka bari suka kashe ma yarinya yanzu gashi sun kashe ta tafi a banza ke. Tafi a banza ba. Ka gaya wazan nan sai kun fito da wannan memory din inda yake. To Sambo, yanzu gaya mun me kake so mu je mu yi maka? A je a nemo memory. To kai yanzu in an ga memorin menene shaidarka ta gaskiya? Kawo da wannan abun da yake ciki ita kadai ce shaidar da nake da ita wallahi. To kai Sambo, yanzu duk girman ka ba za ka iya fita daga kurkuku ba? Ya kake wa abu sai ka ce wani stupid. Ni kake kira da stupid?